Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, Alhaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, na wuni. Na wuni Alhaji. Alhaji an wuni wallahi tallahi Alhaji ba lafiya ba. Wallahi Alhaji ba lafiya ba Alhaji. Ban gane ba lafiya ba. Me ba? Alhaji ba lafiya ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ni kaina wayyo Allah. Balas ni ji nake ka kawo balas. Ba magana balas ban ce ba Alhaji. Inna lillahi wa inna ilaihi. Magana me amma matsala akan mashin din ne. Wallahi Alhaji akan mashin ne wallahi Alhaji. Wallahi Alhaji ina daidaitowa. Na ji an kira sallah an kwala kiran sallah Alhaji in shiga cikin masallacin nan wallahi Alhaji aka dauke mashin din nan wallahi Alhaji. Taimaka mana Alhaji a yahi ma ya hakuri Alhaji. Inna lillahi wa inna ilaihi Alhaji Alhaji dan Allah baka taimaka mana. In ka ce in da mashin din Alhaji ban san dai da zan biya shi ba. Malam ko uwar mu ɗaya da kai mashin din sai an biya. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kamar dai na kidan suna. Inna lillahi wa inna ilaihi. Malam ko ka san ta ne? Na santa. Da Allah fa. Ai kanwa baban uwarsu ka gane? Ita kakansu. To ai da kishiyar kanwa baban mu da wannan ai duk uwarsu ce. Baka da Alhaji